lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, kamar da yadda kuka ga bidiyon da muka fara sako muku, su ne dai bidiyon jihar Kano, da inda wasu fitattun matasa daga cikin jihar Kano suka fara jifan jirgin da ya ɗauko shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari daga can jihar ta Katsina, da inda aka kawo shi Kano domin gudanar da buɗe wasu ayyuka. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da kuma jin irin abubuwa da dama da suka faru a Kano, musamman ma a daidai lokacin da shugaban kasar wato Muhammadu Buhari ya kaddama a cikin Kano. Sannan daga bisani masu sauraro, muna so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace Kanawa su yi kone-kone tare da jifan jirgin shugaban kasar ta Najeriya Muhammadu Buhari a matsayinsa na shugaba? Shin kuna ganin abin da matasan jihar Kano suka yi kuna tunanin ya dace? Muna so masu sauraro da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan bidiyo namu. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tamu mai albarka, na so dan Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Wasu fusatattun matasa a jihar Kano sun kokona tayoyi a wasu hanya daban-daban da ke cikin babban birnin jihar Kano ta Dabo. Haka zalika wasu matasa dai sun fara jifan shugaban kasar, amma dai ba a mota ba. Matasan dai suna jifan jirgin da aka ɗauko shugaban kasar ta Najeriya ne. Shugaban kasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari ya bayyana ne a cikin babban birnin jihar Kano Dabon domin kaddamar da wasu sabbin ayyuka da aka yi a jihar Kano karkashin jagorancin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai abubuwan da Kanawa suka yi wa shugaban kasar ta Najeriya ya yi matukar ba al'ummar Najeriya mamaki, sai dai kuma wasu ba su yi mamaki ba, yayin da suka yaba wa Kanawar akan cewa tabbas Kanawa irin ihun da suka yi wa shugaban kasar da kuma kone-konen tayoyi da suka yi, tabbas wannan abu ne mai kyau, gwara a nuna shugaban kasar dai ba a yin sa yanzu. Amma masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, kafin mu ci gaba da zanto muku irin abubuwan da suka faru a cikin babban birnin jihar Kano Daban a daidai lokacin da shugaban kasar ya kawo ziyara tare da buɗe wasu ayyuka. Masu sauraro, don Allah muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan abubuwan da Kanawa suka yi wa shugaban kasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari, akan irin yadda suka kona tayoyi musamman ma akan titin hanyar Hotoro, wanda dai Buharin zai bi ta nan domin ya je kaddamar da wata flyover, wanda ana kyautar zaton dai a cikin duk faɗin Najeriya babu wata flyover da ta kai wannan flyover, wanda dai aka yi flyover dai karkashin jagorancin shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari da kuma jagorancin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shin kuna ganin ihun da Kanawa suka yi da kuma kone-konen taya tare da jifan jirgin shugaban ƙasar ta Najeriya da duwatsu, shin kuna ganin ya dace ko kuma a'a sabanin haka? Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan abubuwan da Kanawan suka aikata wa shugaban ƙasar ta Najeriya. Haka zalika Kanawa dai sun nuna halin kin kula da zuwan shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari, yayin da wasu tituna ba a ba mutanen da ake gani face kawai jami'an tsaron da aka girke saboda zuwan shugaban ƙasar Kano. Al'ummar Kanawa dai sun ki fitowa su zo su tarbi shugaban kasar da kuma nuna masa farin ciki tare da yi masa lale marhaban. Sai dai ma wasu tsagerun matasa a wasu titunan a cikin jihar Kano da suka yi ta kone-kone tare da jefa duwatsu a kan titi, saboda wai idan Buhari ma ya zo wucewa ya tabbatar da cewa wasu fusatattun matasa dai sun shirya jifa. Kamar dai bidiyon da muka fara sako muku a farko, yayin da wasu matasan suka fara jifar jirgin shugaban kasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari. Buharin dai ya zo Kano ne yau 30 ga watan 1 shekara ta 2023 domin buɗe wasu sabbin ayyukan da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi. Sai dai Kanawa dai sun nuna tamkar dai kamar ba su yi farin ciki da zuwar shugaban kasan ba, duk da dai da farko an nuna shugaban kasar dai ya fasa zuwa Kano Daban, sai kuma a jiya 29 aka sake sanarwa akan cewa shugaban kasar fa zai zo Kano kaddamar da wasu sabbin ayyuka na wanda aka yi a Kano karkashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai tun anan dai matasa suka fara tanadar duwatsu
suke nuna akan cewa tabbas sai sun harbe shugaban ƙasar ta Najeriya kamar da yadda aka yi a cikin jihar sa ta Katsina. Tabbas dai wasu tsigerun matasa a jihar ta Katsina sun jefe shugaban ƙasar ta Najeriya. Wannan ne ma yasa ake tunanin tseko akan a cewa a dakatar da zuwan Buharin Kano, amma daga bisani aka tabbatar da cewa an zuba tsaro yadda ya kamata a jihar Kano. Da ƙarshe dai shugaban ƙasar ta Najeriya babu gudu babu ja da baya, sai da dai ya bayyana a cikin birnin Kanon Daban. Sai dai matasan Kano fa sai da suka yi jifan nan, kuma kazalika su sai da suka yi kone-konen tayoyi da dama tare da cika wasu tituna da dama da duwatsu domin su nuna cewa fa ba sa yin shugaban ƙasar ta Najeriya. Matasa da dama a social media suka ta nuna akan cewa sun shirya jifar shugaban ƙasar idan ya bayyana a cikin babban birnin jihar Kano ta Dabo. Sai dai shugaban ƙasar ta Najeriya dai ya fito kuma kazalika ya kaddamar da wasu ayyuka a cikin babban birnin jihar Kano Daban. Sai dai kuma al'ummar Kano Daban sun nuna Buhari fa cewa kamar tamkar sun rage yin su ba kamar a baya ba, yayin da wasu manya-manyan tituna a cikin babban birnin jihar Daban suka sauya tamkar kowa dai harkokin gabansa yake yi, ba wanda ya fito tarban Buharin ko kuma nuna farin ciki tare da yi masa maraba lale kamar da yadda aka san Kanawa suna yawan shugaban kasar. Dubannin matasan dai sun nuna rashin jin daɗin irin abubuwan da Buharin yake a ƙasar ne, ko kuma kawai dai za mu ce 'yan adawa ne suka fito suka fara wannan jibe-jiben sakamakon dai siyasa ya riga da ya gabato. Domin tabbas 'yan hamayya ma ba irin abubuwan da ba su iya aikatawa ba, sai dai yayin da aka zanta da wasu a wuraren cewa suka yi ba saka su aka yi ba, su ne dai suka saka kansu da kansu duba da irin halin da ƙasar take ciki da kuma yadda ake nuna musu halin kin gula. Shi yasa dai su ma gwara su fara nuna shugaban ƙasar ta Najeriya akan cewa yanzu fa ba sa yin sa, tunda sun tabbatar da cewa shugaban ƙasar baya yin su kamar da yadda wasu suka bayyana. Sai dai kuma tabbas shi fa shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari a ce cewa a shirye yake akan talakawarsa, kuma kazalika ransa fansa ne ga talakawarsa, zai iya bakin kokarinsa domin ganin ya ceto ƙasar ta Najeriya daga cikin halin da ta shiga. Yadda dai lokaci ya riga da ya ƙure, za mu ce dai wa'adin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari ya riga da ya zo ƙarshe a ƙasar ta Najeriya, domin dai ana dab da gudanar da sake yin zaben shekara ta 2023. Masu sauraro duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro don Allah muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan abubuwan da suka faru a zuwan Buhari jihar Kano, da kuma yadda matasa suka fara kone-kone tare da kona tayoyi da kuma harbi da duwatsu.